Assalamu alaikum, kamar yadda Biula muna baya mana bayanin yadda za ka yi programming a Python ta hanyar amfani da computer, to a yanzu ma zan nuna mana yadda za ka yi amfani da wannan hanya amma ta wayar Android. Da farko dai kafin ku shiga cikin bidiyon nan, so ku je ku danna alamar subscribe idan ba ku mana subscribe ba, sannan ku danna agogo domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo mu sanar da ku. Bayan nan sai ka je ka shiga Play Store ka yi downloading wani application wanda shi ne zai zama kamar IDE namu da muka yi amfani da shi a wancan computer, to yanzu za mu yi amfani da shi a waya ne. Sai ka shiga Play Store, bayan ka shiga Play Store sai ka yi searching QPython 3 kamar haka. Bayan ya buɗe ma sai ka ga alamar download a nan gefe, to na riga na yi download nasa, na riga na install nasa, kawai sai dai na danna open. Ga wanda ba su yi download ba sai su danna download sai su yi install nasa, ga shi nan kamar haka. To da shi ne za mu dinga amfani muna rubuta abinmu. Ga shi nan muna da console kamar yadda muka amfani a can wurin, muka amfani muka gwada mathematic arithmetic operation, muka ce 2 plus 2 ya ba mu 4. To shi ma wannan zai zama kamar wancan command prompt da muka amfani da shi Python program, sannan kuma za mu iya rubuta script shi ma a cikinsa. Idan ka shigo editor ɗin nan ne zai baka damar ka rubuta script a nan gurin, sai ka yi saving ɗin sai ka yi inda kake so. Ga shi nan, mun gode, sai kun ji daga gare mu.